waɗanda suke nuna cewa kafin wajibta Ramadana da azumin Ashura shine wajibi. Lokacin da aka wajibta Ramadan a shekara ta biyu bayan hijira, sai aka mayar da azumin Ashura ya zanto nafila, aka maye gurbinsa da wajib. Lokacin da azumin Ashura din ne yake wajibi, kaga hukuncin sa shine shi ma ka yi niyya tun kafin yi kafin kitwan alfajr. Tare da haka, wata shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam kare saki sun komai, wanda bai ci ba ya kudiri niyya yau dinnan ranan azumi ne. Sahabbai da wanda suka fara cin abinci da wanda basu fara ci ba duk suka kudiri niyya suka ci gaba da azumin su. Annabi bai ce ba ku rama gobe, da kiko azumin gurin Allah ne a wannan lokaci. Shi ne babbar hujja. In kana neman ƙarin bayani kan wannan fatawar, ka duba Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, Kitabu Siyam, karkashin waɗannan hadisa. Saboda haka duk wanda ko da ya rage saura awa ɗaya rana ta faɗi, sannan ka ji labarin jiya an bauta daga lokacin shi, za ka yi azumi. Wannan yinin kuma ka azumce shi, kana daidai da wanda ya azumce. Dan baka da daman da za ka dawo da dare baya, Allah ko ya ce fatakullaha masafatu, kai yanzu istifa'a ɗinka shi ne kare ka ci gaba da azuminka na wannan awa ɗaya ɗin da ya rage. Baka da wani abin da za ka yi sama da haka. Idan aka ɗora maka farilla aka ce sai ka rama, sai a ce to waye ya ɗora wannan farillan? Annabi dai bai ɗora ba, sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Wannan yake cewa sana'arsa shi ne zane, yakan zana hotunan mutane. Kuma daga baya sai ji an ce akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa dukkan mutumin da yake zana al'amura masu rai a ranar tashin kiyama, Ubangiji ta'ala zai ce da shi raya abin nan da ka zana sai ka busa masa rai. Wannan hadisai ne ingantattun, suna nan da yawa. Saboda haka sana'ar zane, in dai zana dan adam ne ko zana wani abu wanda yake mai rai bai halatta ba, duk wanda yake yin wannan to Annabi na masa barazana cewa shi da irinsa za a tara suran tashin kiyama. Allah ya ce da su uhyu ma khalaqtu, abinda kuka zana din nan ku busa masa rai kuma mu gani. Dan musu kaga ku ba za su iya ba, to abinda zai faru shine kuma sai a yi musu hukuma da shiga wuta. Amma idan zanen gida ne, zanen itaciya ne, zanen dutse, zanen ruwa, duk abin da baya da rai sai ka zana babu laifi. Waɗansu malaman kuma sukan yi rangwame suka ce babu laifi idan ka yi zane don saboda isar da sako na karantarwa. An gane ku? Kana koyar da kiwon lafiya sai ka zana ɗan adam ɗin, ka yi gangan jikin ɗan adam, ko ka yi kwarangol ɗin da skeleton na ɗan adam dan ka fayyace waɗansu gabbai da jijiyoyin da ke raba jini a jikin ɗan adam da ke wannan babu ne. Haka waɗansu malamai su wannan ya ce menene bambanci tsakanin farilla da wajibi? Yakan ji an ce abu kaza wajibi ne, yanzu kuma an ce abu kaza farilla ne. A wurin al-Imam Malik ibn Anas da al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, da farilla da wajibi duk ɗaya ne. Amma Abu Hanifa a yaren fiqhunsa shi farilla daban wajibi daban, yana ganin akan cewa abu farilla idza sabata bidalilin qat'i, akan cewa abu wajibi idza sabata bidalilin zanni. Wannan wani yare ne na malaman usulul fiqh. Idan abu ya tabbata da dalili na tabbas sai suke masa farilla, da dalili wanda yake ba tabbas ba zato ake yi. Akwai abin da suke nufi da zato, ba zato irin wanda kila zai riga ya zuwa hankulan mu ba, ba shi suke nufi ba, to wannan sai a ce masa wajibi. Shi ne Imam Suyuti ko wani sayin babban tabi'i ke cewa wal fardu wal wajibu zut taradufi wa ma lam nu'manu ila takhalufi. Yace da al fardu da al wajibu zut taradufi, kalmomi ne guda biyu masu ma'ana daya a wurin dukkan jumhurin malamai. Wa ma lam nu'manu shine an-nu'manu ibnu sabit abu hanifa kenan, ila takhalufi yace a daban-daban suke, wajibi daban farilla daban, wannan a usulul fiqh na suke, amma a wurin jumhurin malamai duk ɗaya ne. Wannan yace shi burkila ne, ya halatta a yi kwangila da shi yaje gina coci? Bai halatta ba, dan Allah ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Ko coci ko gidan giya, idan kana tabbata wannan gurin gida gidan giya ne za a yi, ba halatta ka je kai aiki ba a wajen, ko kai ne burkila ko kai ne menene, ta kowane irin taimako ba shi halatta. Sai wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Wannan yake cewa shi laifi ne musulmi ya je asibiti wanda yake kirista ne ke gudanar da shi ya duba shi? Babu laifi cikin shari'ar musulunci, sai dai abinda ake so ka lura shine ka aminta da cewa ba zai cutar da kai ba.
saboda akwai lokacin da waɗanda ba musulmi ba, musamman a wannan ƙasa, suke cutar da al'ummar musulmi ta hanyar kiwon lafiya. Akwai marasa amana a cikinsu, akwai kuma masu amana, akwai wanda sukan ɗauki aikin a matsayin sana'a, za su tsaya su yi iyakacin yinsu, akwai kuma waɗanda suka kulle matsananciyar adawa tsakaninsu da musulmi, na haka yadda za su cutar da mutum zafi. To kai kuma sai ka lura da bai, waye kake jin tsoron zai cutar da kai kar ka je wajensa, waye ba zai cutar da kai ba ya halatta ka je wajensa. Wannan shi ya kamata ku kula, musamman saboda kiristoci, musamman na arewa, abinda ake koyi da su a caci ba fa ibadoji ba, a ya za su yi su tsani Hausa Fulani, idan sun ce Hausa Fulani suna nufin kowane irin musulmi ko da kanurin musulmi. Wannan shi ne yaren da suka bamu gaba daya, yaya za su tsani mu? Kullum abinda ake zuga su wai su minority ne, su tsararru ne, kuma an danne musu haƙƙin, an danne musu haƙƙi a Borno, an danne musu haƙƙi a Kano da Jigawa da Bauchi, saboda haka koya su sun kwato haƙƙinsu. To kullum abinda ake zuga su za su yi adawa da mu, ba a koyar da su menene haƙiƙanin kiristancin ba. To kaga wannan ke sa ake samun cikas da dama a arewa, irin wanda ba a samu a kudancin Najeriya. Kafin a yi rigima a kudancin Najeriya ta addini, sai an yi arewa sau nawa ba iyaka. To kuma al'amura ne waɗanda suke da daɗaɗɗen tarihi da kuma sababban da suka haifar da su, ba a iya warware su sai in an kula da abubuwan da suka haifar da su. Tabbas an samu zalunci daga waɗansu daga cikin sarakuna na arewa, waɗanda suka rika musgunawa waɗansu ƙananan ƙabilu don ba su shiga musulunci ba. An samu munan mu'amala daga wajen waɗansu musulmi, ba duka ba, waɗansu ɗaiɗaiku musulmi, sai da za su rinka amfani da mutanen da suka san ba su musulunta ba wajen su rinka yi musu aiki a gonarsu, suka mishe su kamar bayi, kuma ba sa ba su haƙƙinsu. Daga baya da Bature ya zo aka ba su ilimin zamani, kansu ya waye shi ake zuga su, waɗannan sun danne muku haƙƙinku a da. To su kuma ba sa kallon cewa in ma an cuce su, ɗin cutar da wane ya mana daban, haƙiƙanin addininsa kuma daban, shin cutar nan da aka yi musu in har an cuce su ɗin musulunci ne ya goyi bayan a yi ta? Ba musulunci ba ne ba, ba Qur'ani ya ce a cuce su ba, ba hadisi ne ya ce a cuce su ba, don ƙa'idar Qur'ani da hadisi kiyaye haƙƙin kowane irin mutum. An gane ko? Ko da mutum ba musulmi ba ne ba, ba su halatta ka ci dukiyarsa ko ka zubar da jininsa ba tare da umarnin shari'a ba. Ko da mutum ba musulmi ba ne ba, ayoyi 13 suka zo cikin suratul Nisa a jere suna kare wani mutumin da ba musulmi ba, saboda wani musulmi ya zalunce shi. Tun daga wala tujadil an inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khaseema واستغفر الله ان الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم اذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها انتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياه الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامه ام من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب اثما فانما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئه او اثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا واثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفه منهم ان يضلوك وما يضلون الا انفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما دوك وانا بيهودي ايكي كاريوا كار ازال انتيسي ان كن كاري في انام كنت با كن يد انزال انتيسي توشي وان يزال انتيسي وزي باش كاري ابو بكي اما ان كن يكزا دك با دي ايوين دوك اذا ابين دمكي جان هنكالين دوك وان دبا مسلمي با مسلم ان كرسان اريوشن ناجيريا سوغاني اما وان مسلمي يزال انتيسي wannan zaluncin da ya musu tsakanin su da shi ne ba musulunci ne ya goye baya ba, kuma ranar tashin kiyama Allah zai hisabi akan wannan. An fahimta ko? Dan musulunci bai taba ka dukiyar wani, ka zubar da jinin wani ba tare da shi yayi maka umarni ba. To su bambance kullun, addinin musulunci ba na wata kabila ne guda ɗaya ba, kabilar Hausa ko Kanuri, ballantana ka tsana addinin dan kawai ka tsana Bahaushe ko dan ka tsana Kanuri, wannan bai dace ba. An gane ko? Allah fahimtar da mu, ina ga sai mu tsaya haka ya isa. Ubangiji ta'ala ya ce da Annabi Musa alaihi salam, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanu. A jiya mun karanta yadda suka jefar da sandunan da ke hannunsu da igiyoyinsu, sai gashi ya sayyadu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. To Ubangiji ta'ala daga karshe ya ce wa Musa, kar ka ji tsoro, kai ne madaukaki, wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da ke damanka na sandarka din nan, talqaf ma sanu, za ta zo ta haɗiɗe abin da suka aiwatar.
inna ma sana'u kaydu sahir, sanadiyar abinda suka aiwatar din nan kullakullan dabara ne na mai sihiri, na mai tsafi. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata, mai tsafi kuma bazai rawata ba gobe kiyama, ta duk inda yazo. Al-falahu anan gurin ana nufin rabota ta gobe kiyama, amma ba wa ana nufin mai tsafi anan ba zai cin nasara a kan. Idan Allah ya ga dama sai ai maka tsafi kuma ya kama ka. Da haka karkai ganganci ta ce ni bana jin tsoron mai tsafi, bana jin tsoron mai samu, bana jin tsoron ai mun yasin. Matsafa sai iya maka kuma ya kama ka. Eh, tsafi yana da tasiri. Yana da tasiri. Don haka Imam al-Hakim yake hadisin nan yake cewa sihiru haqqun wa lahu ta'thir. Lakin bima qaddarahu al-qadir. Shi sihiri da kuke ji da gani yana da tasiri in an yi wa mutum zai iya kama shi. Walakin bima qaddarahu al-qadir, sai dai sai in Allah ya kaddara kama ka tsin zai kama ka, ma'ana shi mai tsafin shi kada bai sai cutar da kai ba, shi zai riko da asbab ne na wanzar da sharri gare ka. In ya dace da qada'ul lahi kauni la shar'i, shikenan sai wannan tsafin ya same ka kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Da haka hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari, an yi wa annabi sihiri kuma ya kama shi. A sanadiyar haka aka saukar da kula'u, zai kula'u zubri bil falak da kula'u zubri bin nasu, don walwale wannan shirkar. Aka sanar da annabi ga abin da aka yi tsafin da shi, an ɗauki gashin kansa da kumtsin da yake taje kansa da shi, an haɗa cikin wani tsumba, an yi wani kulli-kulli, an je an sa cikin wata rijiya. Mala'iku aka turo suka sanar da shi. Amma aka saukar da waɗannan surori ya yi amfani da su don walwale sihiri, kuma ya yi amfani da su sihirin ya walwale. Karshe sahabbai suka ce aje a tono abin mana a ga shi wancan mutumin da ya yi abin, wani bayhude ne. Annabi ce a'a, Allah ya riga ya warkar da ni, bana so in haifar da matsala tsakanin mutane. Sai dai ga dafa'i, kowa na jin tsoron sihiri, to ga abin da zai kulu wallahu ahad kula uzuru bil falaq kula uzuru rabbin nas, ka karanta kafa uku uku ka shafe jikinka ka kwanta barci bi iznillahi ta'ala ba za su nasara kan ka ba. To sai kuma Allah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To ina ganin ba za mu iya karasawa gaba ɗaya ba, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ta'ala shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Ku yi haƙuri, ga tambayoyi guda biyu kaɗai za mu ansa don mu cike da su. Mai tambayar farko abinda yake cewa shin mutum zai iya bin ƴan bid'a sallah ko ba zai iya bin su ba. Wannan tsohuwar magana ce, an ci an cinye tuntuni, duk mutumin da yake bid'a da bata kafarta shi ba za ka bi shi sallah. Mutumin da bid'arsa ta kai a matsayin a ce ya kafirta shi ne ba za ka bi sallah ba, takaitacciyar magana kenan. Kafirta mutum kuma ba a hannunka yake ba, yana hannun Allah, yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya yi babu cikin sahih al-Bukhari, babu imamatil mubtadi'i wal maftun, ko imamatil fasiqi wal maftun, babin da yake magana kan bin fasiqi sallah ko dan bid'a. Dan saboda haka sahabbai da tabi'ai sun kasance sukan bi mutane masu ƙananan bid'o'i sallah, wannan babu ne. Wannan take cewa mijinta ya kafi a shekara uku bai dawo ba, ba a san inda yake ba, yaya za ta yi? Idan mace mijinta ya yi tafiya ba a san inda yake ba, abinda za ta yi shi ne sai ta je ta shigar da ƙara a kotu, ta sanar da alƙali. Ba ƙara ba ne, ba wa alƙali jawabi ne. Alƙali shi ne zai yanke miki iya adadin kwanakin da za ki yi, ya kuma bincika wajen nemansa. Idan labarinsa bai zo ba, alkali na iya ba ki takarda ya ce ki je ki aure, tunda an neme shi an rasa, za a hukunta cewa kamar ya mutu ne, amma ke da kanki ba za ki je ki aure ba. Da haka lokacin da kika sami labarin ba a san inda yake ba, kar ki jira lokaci ya dauka mai tsawo. Dan idan kin shekara uku sannan kika je don alkali, kila yana da dama ya fara dauka miki ta uku ko ma hudu. Da haka kafin a dade da yawa sai ki je don alkali, idan ya ɗiba miki adadin kwanakin da zaki. Akwai maganganu na malamai kan adadin shekarun da ake ɗiba, amma alƙali shi ne zai fayyace, daidaikun mutane ba a ba da hukunci a hannu.